اللهم صل على نجيب أبا زهرا سنسني سافيرا بأيوك ما تسبا. اللهم صل على نجيب أبا زهرا سنسني سافيرا بأيوك ما تسبا. ربنا makagina kai ka sanya harshe na yayyaban mafi daraja bai shi isa guna mai cikar kamalar nan mai isar da burina wanda du yake kishi san ba za ya dace ba. Ya Allahumma salli ala Fatima uwar kowa sanki ne muradina zidiya dan ƴaƴanki ki isar da sakona. Alima a sanke ake rayuwar da bakuna. Assalam alaiki fara mai kau da duka gaba. Sansani sasira ba a yau kamata ba. Mai tasarrufin kudura shugaba abun fahari sha'ado kiran farko masani na alwuturi rabu na ya damƙa ma lahira abul kairi ni da kai na shaƙo habib mai gida farin duba. Allahumma salli ala najibu aba zahra sansani safira ba a yau kamata ba. Sociyar da babu gwani ta wuce a ce fanko ainihin sanin Allah kai ka zo sahun farko santali na rabbani samdani mafi iko ya ƙurai shi ya nuru babu kai ba a yi mu ba. Mai zuwa idan babu kai ayyukansa sun bi ruwa mai shiga cikin iko kenka ya fi son kowa kanka ce makaginka ke jiran ka zartarwa alhajin ma'aikan nan kamar ka rabu bai yaushe ba. Sansani sasira ba a yau kamata ba. Duniya ina zaki lamarin ki sun hausi ne ruduwa ta mai rudu zai bi ki wajibi ne mai idan sanin Allah zai so masoyi ne maganin dukan mujubai almustafa farin duba. Allahumma salli ala najibu aba zahra sansani safira ba a yau kamata ba. Sayyidi aba kasim wayatar da aikinka ya uwa ga Ibrahim waye san hakikarka ya mafi cikar karfi mai kawar da duk shirka ruhi da harshe na kai na baiwa ya baba. Ni a san ka nai maye zautuwa cikin hidima ga shiru yakan zo mun don tuni na mai girma nuɗiki na harshe na kai na bai aba umma sallama da sassauci babu kai ba a san su ba. Sansani sasira ba a yau kamata ba. Jirgin fitan bayi kowa ya soka ya tsira zuciyar da ta narke a yabanka ta yi shuhura masanin ilahiya mai gida aba zahara
lafiya ta ka daidai mai sai ta arnan gaba. Allahumma salli ala najibu aba zahra sassane isa tsira ba a yau kamata ba. In yace a dafa ma babu mai ketaka, in ya barka ka ruhe lamura na aikinka. Mai shiga saman girma waye san buwayarka, gagarar wuce irgan masana cikin gaiba. Zahirinka an janye, boyuwarka ta ɓoye, rahamarka ko arna sun san da kai mai halaye. Ainihin sanin zati sai da kai mai alaye, wanda ya kira Allah baya kai mai kyan haiba. Sassane sa tsira ba a yau kamata ba. Allah kalamun masoyinka shi ya zana shaukin nan, ma'ana masoyinka sai ya diba shirin nan. Almajirin mai ƙaunarka shi sani waliyin nan, don isa da izarka Madinatu ayi martarba. Alhamdulillah, kun saurari wannan gwalagwalan abayat cikin hadarar muhabba da wudu ga sayyid al'anami fiyayyen halitta, daga alƙalamin shauƙin begen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.